Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abdullahi Mainasara mai zoben hatimi wanda muke yi malakabi da kaka azurfa. Wannan zobe mun fitar da shi ne akan abubuwa da dama wa'inda wasu ba za mu iya faɗa maku su ba saboda yanayin lokaci, sai dai in kun kira kun mana magana. Wannan zobe ba mu fitar da shi daga komai ba sai daga ayoyi cikin ayoyin Alƙur'ani mai tsarki. Wannan zobe idan mutum ya anshe shi ya ga biyan bukata, ya ce mana mun yi shirka ne ko mun yi tsafi ne saboda biyan bukatan da ya gani, to babu komai da za mu ce mashi alƙalinmu da shi Allah. Sannan wannan zobe mun fitar da shi ne akan abubuwa da dama sun fi ɗari. Kai daga ganin haɗin da muke yi ma wannan zobe, in aka tsaya aka bayyane maka abubuwan da muke haɗa a wannan zobe, sai dai kai ka san cewa wannan abun ba don kuɗinka aka yi maka ba. Haɗin da muke yi ma wannan zobe sai dai Allah. Wannan zobe na farko muna ba da shi akan abubuwa kamar haka. Mun fitar da shi ne akan 'yan kasuwa. Ina 'yan kasuwa masu yin kasuwanci ba su ganin ci gaba, maza da mata, ko a wani duniya kake, wallahi azimu wannan zobe sai dai in ka gan shi. Mun haɗa shi ne abu uku, da zoben shi, da sabulin shi, da hayaƙin shi. Amma ka kasance duk inda za ka yi wanka da wannan sabulin sai waje mai tsarki. In baka da wajen da kake ganin za ka iya keɓancewa mai tsarki ka yi wanka da shi, za ka iya wanke hannunka da fuskanka da shi a waje mai tsarki. Wani kuma za ka ga yana kasuwanci ya rasa gane gaban kasuwancin shi, to wannan ɗan kasuwan da duk yake haufi akan wannan abun, za mu iya bashi zobe. Sannan kuma bancin mun bashi zobe, za mu bashi hayaƙi da sabulu wanda zai dinga yi yana wanka. Sannan manomi, in ya kai manomi, kai ko farkon noma ne, muna aika maka da mai allo wanda za ka aika shi gabas da yamma, kudu da arewa. Kun ga mai allon nan, wannan shine mai allo. Muna aika maka da shi gabas da yamma, kudu da arewa da tsakiya za ka sa. To wallahi azim, wallahi azim, wallahi azim, ko mutum ya maka wani mugun abu a gona wai don ya ga kana samu, to kamar ya je ya gina ya yi magonan shi ne. Su mata masu kasuwanci muna ba su wanda suke dafa abinci, kamar wanda suke dafa abinci ko suke yin wani dai business nasu na ɗorawa akan murhu. To ko dai ba na ɗorawa akan murhu ba ne, su ma suna da nasu. Amma masu ɗorawa akan murhu, wannan za mu iya ba su shi mai allo kenan. Saboda akwai wanda za ka ga suna abinci sai a zo a halbe masu, a jefe masu murhun abinci, su rasa gane kan abincinsu ko su rasa gane kasuwancinsu. In muka baki zoben nan, muka aika miki da allon nan, muka aika miki da sabulu da kuma hayaki, muka faɗi maki yadda za ki yi to insha Allahu ke da kanki za ki gane Allah guda ne. Duk za mu faɗi maku in kuka yi mana magana ta nomban waya ta WhatsApp banda kira. Sannan ina magini da wanda ake magini, wanda yake da gida yana iya sawa gabas da yamma, kudu da arewa da tsakiya. To da izinin Allah, ko 'yan banda suke shigowa garin nan sai Allah ya kubutar da shi in dai yana cikin wannan gida, kuma ko wani ne zai tsallako ya shigo cikin wannan gida, wallahi sai Allah ya kubutar da shi da izinin Ubangiji, in dai har ya kasance wannan zobe na ciki. Ko direba ne kai, za ka iya sa wannan zobe a hannunka, sannan mu haɗa maka da hayaƙi da sabulu. Shi kuma wannan allo za mu baka ka sa cikin injin ɗin motanka. To da izinin Allah, in dai ka sa shi a cikin injin ɗin motanka, sai dai ka ji an ce an yi ko kuma kafin ka zo a yi. Sannan kuma Allah zai tsare ka daga sharrin faduwa, sharrin karfe da kuma wani mugun abu da za a jefi motanka. In dai wannan Allah na cikin motanka, to da izinin Allah sai dai mai yi yayi ya gaji, Allah zai ci gaba da kare ka. Sannan ina wa'inda za a saida ma fili, wani kaga mutum ɗaya an saida mai da fili 7, mutane 7 su kaɗai. Shi ma in ya ansa gabas da yamma, kudu da arewa, to ko sun kai su miliyan ne, da izinin Allah sai Allah ya kwata mai filin nan, sai ya zama zakaran gwajin dafi a cikin wa'innan abun. Sannan ina masu shari'a ko ta kai tandin sama ne kan shari'a, da izinin Allah, in dai wannan zobe na hannunka da sabulin nan, a sanda za ku tafi mashara'anta da izinin Allah, kai sai dai in kun mana magana ta waya, mu za mu ba ku amsoshi daidai da irin tambayan da kuke mana, kuma abin da Allah ya hore mana mai maka, wanda ba mu da shi mu gaya maka ba mu da shi. Amma zobe ga su nan muna ba da su kala-kala. Sannan muna da haƙori, ka gan shi nan, haƙori ne na maka. Akwai sirrin da muke mai, idan ka sa shi a baki, in har Allah ya hore maka za ka iya, to in ka sa shi a bakinka ba sai mun ce maka komai ba, shi ma za mu yi maka bayani. Sannan muna da wannan abin, shi ma na sawa a hannu ne,
shi ma akwai sirrin da muke mashi idan muka haɗa maka shi ma muka baka, amma mafi yawanci 'yan Nijar sun fi an san shi da 'yan Cameroon. Sannan muna da wannan, shi kuma wannan in dai ba ka tabbatar kana da inda za ka aje shi ba, ko ofis ko kasuwa shago, in dai ba ka tabbatar kana da inda za mu ka abin nan ɗin shi ba, za ka aje shi a sirri, to kan ma kai mana magana akan wannan sai wanda yake da tabbatar yana da inda zai aje shi. Kai ko cikin injin mota ka in dai ka san ka aje shi ba wanda zai taba, to za ka iya mana magana, shi kuma za mu yi maka bayani akan shi. Muna da adadin abin da muke fitarwa, idan wannan adadin ya wuce, saboda ilimi kullum ƙara ƙaruwa yake, idan wannan adadin ya wuce in ma ya ƙare ba za mu ƙara fitar da shi ba sai mun gama ƙara haɗa adadin abin da za mu fara badawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.